Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ga rahotannin Albishir Media Services na daren yau Laraba 17 ga watan 7 shekara 2024. Gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umaru Radda, ya sauya mukaman wasu daga cikin 'yan majalisar zartarwar shi, inda aka canja Dr. Bashir Gambo Saulawa daga kwamishinan lafiya zuwa kwamishinan ruwa, Hajiya Hadiza Abubakar Yar'adua daga kwamishinar ilimin firamare da sakandare zuwa kwamishinar harkokin mata, sai Hajiya Zainab Musa Musawa daga kwamishinar harkokin mata zuwa kwamishinar ilimin firamare da sakandare, Honorable Hamza Suleiman Faskari daga kwamishinan ruwa zuwa kwamishinan muhalli, Alhaji Isa Muhammad Musa daga kwamishinan ayyuka na musamman zuwa kwamishinan ilimi mai zurfi da koyar da sana'o'i, Alhaji Yusuf Rabi'u Jardede daga kwamishinan raya karkara da birane zuwa kwamishinan ayyuka na musamman, Farfesa Abdulhamid Ahmed Mani daga kwamishinan ilimi mai zurfi zuwa kwamishinan raya karkara da birane, Honorable Musa Adamu Funtuwa daga kwamishinar ma'aikatar muhalli zuwa kwamishinan lafiya. Gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umaru Radda, ya sanar da cewa gwamnatin shi na shirin baiwa ƙananan hukumomi haƙƙoƙinsu tun kafin hukuncin kotun koli. Ya ƙara da cewa baya daga cikin gwamnonin da ke cinye kuɗin ƙananan hukumomi. Shugaba Tinubu ya ƙara tiriliyan 6.2 akan kasafin kuɗin shekarar 2024. Majalisar Dattawan Najeriya ta sauke Sanata Ali Indume daga mai tsawatarwa na majalisar. Ƙasar Turkiyya da Nijar suna tattaunawar ƙulla ƙawancen soji da tattalin arziki. Ƙarshen rahotannin kenan, da ni Aliyu Shehu A. Mani na karanto daga ofishinmu na Katsina.